Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da lokaci da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. In ba ku manta ba a baya na yi muku bidiyo akan risk management da amfanin risk management. So yau insha Allahu a cikin burn and crash ma'ana binary account zan sake mana bayanin amfanin risk management da kuma yadda ake ana samun riba a cikinsa. Idan mai kallo na duba a nan gurin, a lokacin da na yi muku bidiyo ba ku manta ba a lokacin ina cikin buy ne, tunda an riga da na yi skating ɗin kasuwa, na zana kasuwa nake ta bin da analysis cewa kasuwa ana uptrend, ana ta uptrend ina ta samun riba. Har a lokacin da na nuna muku cewa a nan daidai nan gurin kafin kai taking ɗin 570.58 kai taking profit zuwa a nan kenan ko, kasuwa ta tafi ta testing 6 da ta ƙara testing 6 ta sake dawowa, ƙarshe da kasuwa ta dawo sai ta faɗa tana ta selling. So a lokacin da aka zo ban fara selling ba sai na samu confirmation na one block ɗaya ya faɗa selling ba, ana zuwa aka nan candlestick na ɗaya na biyu na placing order yanzu gashi ya kawo nan, bari mu ga a nawa a yanzu daga yanzu nawa yake badawa. Wow, yana bada dala 174, an yi selling 0.20 0.10, wato risk management yana da matuƙar amfani. In na so ina da kuɗin zan iya loading ɗin $33 nan gun, nan da kake gani da yanzu ina nan da wajen dala 700 ko 1000 da wani abu. To amma inda ake so ka gane a nan shine ba ka gane meye amfanin risk management. Market no care about you, ba ta ruwanta da kai, ba ruwanta da kai, za ta iya me, za ta iya reversible ta cinye ma kuɗi. So ka ga yanzu gashi nan ina samun dala 114 kuma na fara trading nan daga jiya ne zuwa yau. So meye maƙasudin yin wannan bidiyon? Yin wannan bidiyon shine ina so in gaya maka cewar duk wani risk management da ka sani na account ɗinka in za ka yi ko ka karanta shi da kyau, kar ka nemi kuɗi da abin da yake kawo wa mutane asara shi za mu yi magana. Wato abin da yake kawo wa mutane asara shine ko yawan neman kuɗi da yawa. Idan kana cikin trading duk wani amfani da kake a trading ba ka dinga tuna da cewar kasuwa anytime za ta iya rejecting, ma'ana za ta iya ta reject, za ta iya ta koma daga cikin buy tana cikin buy ta koma selling. To don haka duk abin da kasuwa ta yi kai binta za ka yi, wala Allah buy take ka bi ta buy, wala Allah selling take. To ta yaya ake ana iya gane ta ake gane cewar za a yi buy, ta yaya ake ana iya gane za a yi selling? To wannan kuma ilimi ne wanda dole sai ka iya technical analysis, musamman mu crash burn and crash abin da ake buƙata kawai technical analysis, ba ruwanka da wani fundamental analysis, ko da yake fundamental analysis ma yana iya shafar ta. A lokacin da ka san kasuwar forex irin su GPG, irin su USDT, irin su gold, diamond, extra dai da abubuwan da ka iya trading kana samun suna yin dumping, ma'ana kasuwar su tana an saki wani fundamental analysis, ma'ana an saki wani bayani cewar wannan currency ɗin zai karye ko kuma yawanci dai kasuwa tana down haka kamar yadda ake down. To yawanci nan ɗin ma in ka zo za ka iya yin selling ka samu riba, amma ba za ka yi selling direct ba, dole sai ka jira mai confirmation naka. So ala ayyi halin akwai wani bidiyo nake cewa zan muku, wannan bidiyon shine me, shine wanda zai nuna maka bambancin technical analysis da fundamental analysis. So don haka ina ƙara gaya muku kwana 9 ko 8 ya rage mana makarantar mu da muka wallafa mai suna Arewa Forex for Beginners tana nan za ta ƙarƙare registration insha Allahu ƙarshen wata 5 ga wata na January in Allah ya nuna mana da lafiya za mu fara wannan courses. Wannan courses ɗin ya haɗa da za mu zo mu fara daga beginners, duk dama an ce beginners. So kuma in Allah ya yarda a ciki za ka koyi technical analysis da sauransu, duk abubuwan ne da ba su gagara ba. Amma wannan course namu gashi har littafi muka wallafa masa mai suna Forex Trading for Beginners, za a gan shi nan gashi nan da rubuce-rubuce har da zane-zanen kasuwa da sauransu, duk wani abu da ya faru a kasuwa in dai ka karanta wannan course namu kuma ka karanta littafin nan insha Allahu ka samu madogara da kanka ba wai an baka signal ba, kai za ka iya trading da kanka. Daga nan sai expanding kawai ka ci gaba da neman strategies, haka nemi strategy naka. So insha Allahu in kana da buƙata ka duba ƙasan description ɗin nan za ka samu details za ka karanta, kuma nan za ka yi magana a WhatsApp number da akwai WhatsApp number da zan ajiye muku a ƙasan nan insha Allahu. To ala ayyi halin na ƙara gaya ma in za ka shiga forex trading kar ka shige ta direct, lallai ka tabbatar da cewa kana da ilimin ta, saboda a nan gurin ka gane trading ne mai sauƙi ba wani wahala. Ni na bi kasuwan nan tun daga nan na bi ta tun daga nan gurin candlestick na 3 ko na bi ta ina taking profit a nan gurin ne closing trade
sai na koma me in ta yi down za ta yi up sai in siya har sai da na zo na biyo ta a nan gurin. Tunda ta zo nan gurin ya testing din 5566 nan na daina trading na zira mata ido tsawon kwana ɗaya kwana biyu. A na uku ta testing nan tunda naga ta testing ta da nan gurin na zira mata ido. So ga kasuwa ta koma selling. Nan ma da ka gani da na biyo ta ban bi ta a gindi ba kana gani da kyau sai da ta zo ta bada one block ta dropping daga block ɗaya. Sai ta zo ta yi me ta sake pumping sai ta sake dawowa. Da daga ta wani babban sauka wannan saukan to ba na haka ya nuna cewa an yi liquidating din mutane dole mutane sun yi asara a masu selling to dole ka koma selling. Sai tana ba da candlestick da na candlestick ya fito ya yi breaking a nan gurin ka gan shi yadda ya fita ga gaba ga level din ba nan gurin ga level din wannan candlestick ne nake ƙara gaya ba na ɗauki wannan green din ka gani yawwa a nan gurin ka gane ko nan gurin order block ne ta zo ta yi breaking ɗinsa. Dama na gaya ma duk lokacin da zaka jira zaka yi trading ba ka jira akwai wani abu da ake kira da breaking out ka jira breaking out to da ta zo ta fasa shi so tana ba da kanta a tsakiyar ta na zo na placing order nan gurin ta zo ba na riba sai ta zo ta kwace kuɗin ta ci gaba da bani asara da ta zo nan gurin a stop loss ina kenan kusan stop loss ina zai iya kama 556.93 so ta taba shi ba sai na zo samu iblis tan anan to nan ma na sake samun confirmation sai selling ya zo wannan ya noma cewa price din nan bai ƙara wuce nan ba da wahala ƙara wuce nan gurin za a koma down trend. Me ya faru kaga kasuwa da ta zo sai ta sake zuwa aka samu mai babban liquidator aka liquidator din mutane aka danna kasuwa ƙasa still gashi in ka lura a nan gurin ma nan gurin block nan da ta zo wannan block din ta gaya ba ta ƙara wuce nan gurin ba gashi a nan gurin ko nan gaba za ga za ta zo nan gurin tana zuwa nan kuma shine mai sell limit na tana zuwa nan gurin zan taking profit ma'ana kaga yanzu tana ci gaba da trading bara gani dala 114 to kafin ta tabbata za ta iya bani irin dala 200 ko 180 wani abu sai taking profit na 3 days ko kuma 2 day trading kenan. So don haka duk mai buƙatar irin wannan trading mai sauki ya tsaya ya karatu ko ba a gurin mu ba ya nemi makaranta ya shiga kuma na ƙara gaya muku mun kusan rufe registration da mai buƙata sai insha Allah sai mu haɗa ku bidiyo na gaba Arewa Computer sign out.